Barkanmu da warhaka. Yauwa barka da. Yau maza gare ku na zo wallahi ku ƙara aure. A dakata, amma me yasa kika ce su ƙara aure? Ka san mu mata muna da wani shashanci daban. Shashanci? Na me kuma? Wasu matan ba sa dafa wa mazajen su abinci. Masu aiki ne ke dafa mazajen su. Wasu matan miji zai dawo ba sanne da zuwa ba gayu. Oke, na gane. Kuma shehu me zaki sai akan haka? Yanzu maza killace su ake, tattalin su ake, ririta su ake. San da ake wa son namiji. A'a, me yasa kika ce haka? Ka ɗauki majanyi da zanin goyo ka goya shi. Ka gama goya shi ya baza maka kaya a bayansa. Ka rashin mutunci sai mata. Hajiya me zaki ce akan haka? Dan Allah ku ƙara aure. Bosho ka ji abin da ta ce. Kai kar in ƙara ganin ka a nan gidan. Amma ban ku ƙara auren nan akwai albarka a ciki. Albarkar uwa ka za mu samu.